Gani na a cikin kasuwar dabbobi da ke daidai a Abuja babbar birnin tarayyar Najeriya. Mun zo ne don jin farashin raguna gabanin sallar layya, akwai manya akwai ƙanana. Ku biyo mu don jin farashin raguna. Fara da ƙananan farashi. Nan za a iya samun rago kamar na naira 40,000 zuwa 60,000 zuwa 55 duk muna da su. Kar a ce wai dan rayuwa ta tsada a wannan yanayi da muke ciki. Don haka mu al'amarinmu dole mu samu sauki. Kasuwanmu ita international market ce. Duk abun da kake so daidai iya kuɗinka daidai shagalinka da zaka samu a wannan kasuwa ta. Kamar irin wannan haka yanzu za ka iya ba mu naira 40,000 sai ku baka shi ka sha shagalinka ka ga lai ya tayi. Shi wanda me gaskiya su wannan gaskiya fara ne wannan 120 gaskiya wannan 120 wannan sai ba da gaskiya shi kenan wayannan guda biyu wannan tun da gaskiya na zo kasuwan daidai sai raguna ne ragon layya amma sun yi tsada bayan da ne suke tsammani ba da kamar wani lokacin da na zo saya kamar wannan naira 85,000 90,000 haka ne amma haka yanzu an ce mu naira 140. so tun da safe nake yawo a nan gurin kamar na gaji shi haka na ji na hutawa din amma tun da na zo da niyan saya zan saya ko da tsadan ma haka dan saya ragon 40,000 ya zama 80,000 na 80,000 ya zama 160. matsalar da ake fama kenan yanzu. Sunana Abdullahi Abdulkadir, ni ne chairman ɗin kwamiti na mai sai da raguna na Lasto Market Abuja daidai. Gaskiya akwai canjin farashi tsakanin bara da bana. Kuma muna da dalilai saboda a yanayin kudin mota yanzu gas ya yi tsada kuma mu trailer muke zuwa lita 1,850, mota yanzu zuwa Abuja naira 700,000, Lagos miliyan 1. dalili na biyu abincinsu ya yi tsada, da dussa da suke shi muna sayan shi 4-5, bana 9,000 muke sayan dussa. To wannan dalilai ne yanzu in kai kiwo kudin shi ma wani kudin shi ba zai dawo ba. Bara na sai da rako naira 350 shine karshen farashi na sama bara. Na kasa kuma shine 55,000. Bana kuma shine farashi na sama naira 450, kasa shine naira 70,000. Yanayin gabaki daya ya canza, komai yanzu ya canza ko ba gaskiya ba. Da bara da bana dole farashin za ki ga akwai bambanci kamar na bara da na bana. Bara da kin ga kamar wannan san za mu iya sai da yi kamar naira 800 haka ko 900, amma yanzu zai kai wannan yanzu kin ga zai kai naira miliyan 1,500,000 haka. Akwai wani a can kuma ina da yi babba ne ma an ce naira miliyan 2 da naira 800,000 ba a sayar da yi ba.